na parina kuko inche serina misoraro na sera kajitarihina ukuso ukune yesani na haikata parina weyo Allah inane zansa kaina matsala ta guda ukune shima burina yazo a gare ni kashi ukune ina san haure ganni da mata tare kuma bani da hali ko da ne ra uku so uku ne uku so uku uku so uku so uku ne uku so uku uku so uku so uku ne uku so uku uku so uku so uku ne uku so uku uku so uku so uku ne gidi ke haburi mai surun Allah idan kai sallah da farko godi Allah da manzon Allah karka biwa daula ukuso uku ukuso ukuso uku ne ukuso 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 uku ne ukuso uku ukuso ukuso uku ne ukuso uku akwai mai suna tana suna dan Allah a denge fira ana nuna mini daula sanan a gabana akwai kurar da na kalla ina wai ga baya ana mini tallar kauna wai godan yaro kamar ba da namiji ba tunda ka ji ta yi na baka fita min a hannu ba ko zan rasa raina sai na jefa ka uku ba ban taɓa rasa abinda na sa shi gabana in duba zubar da jinin jikinka ya kwaranya ƙasa har sai ƙasa ya shanye abinda ake rufe da juyu kenan naji kana tambaya kaji go zan gaya muku gaskiya wallahi zan gaya muku gaskiya faɗin ji zan ku ka magana zan ku ya daɗe abinda ya kawo ni ba wani abu bane wallahi haji ya badi'a ne biyo da fesa a nan gidan akwai wani fesan ne wallahi ranka ya daɗe da gaske nake haji ya badi'a ne biyo da fesa domin tun daga kofar gida na biyo su tiryan tiryan har zuwa nan gurin ya aka yi tunda ta shigo ba ga wani fesal a ciki ba ita dai muka gani kakkare na mana hankali mana ranku ya daɗe ba za ku gan shi ba domin tun da muka taho
sai da suka zo kofar inda za su shigo cikin gidan nan. Ta buɗe ya shiga cikin boot ta sashi a gutukunna ta shigo da kai. Wallahi wallahi da gaske nake. Wallahi ranku ya dade ka taimake ni hannuna zai tsinke ranka ya dade ka taimake ni. Wallahi in dai aka duba boot din nan ba a ganshi ba. Duk abin da ya kama aimin aimin wallahi kai ni ku kashe ni ma wallahi ku kashe ni ranku ya dade. Tabbas sai yayin yayi kama da mutum. Ban gama da mai dade ta ba. Ban gama ba. Abinda zai faru yanzu kamar yawa da uga motar nan yana can yana jiran ka. Kai kuma fa wani aiki nake wani assignment ya bani ya ce in badda kama ka in bari a tani ni zan bi sare sare duk inda ya sa kafa zan sa zan je in ga da wazi hadu kuma waye zai ganshi. Uga bai yadda da shi ba kenan. Ka fita mana ai in dai ka ji an lissafa to ka tsaya ka kulkula ka ga zai baka lissafin daidai. Karin ka fita na fita adan ba sai mun ja me kabe zuciya ka ji canjin labari oh ukuso uku ne ukuso uku lamarin haka ne ukuso uku ne Oh
lamarin haka ne uku so uku ne. Akwai gagarumar matsala. A'a, ka gayi min bayani, sauri ka faɗa mun. Tana da wani saurayi tantirin dan ta'adda. Amma me yasa baki gaya mun ba? Me yake faruwa? Me Habu yake tinye maka? Kama ni yasa akai. Yayi ta mun azabobi kala-kala. Wanda tunda nake a rayuwa ta ban taba jin azaba. Wallahi wa inna ilaihi raji'una. Sarai sarai ya akai ya sanka ina ma ya ganka ni ma ban sani ba kamar ya in takaice miki zance Habu yake dai bai yadda da wannan shirin namu ba kwata kwata bai yadda da shi ba la haula wala quwata wannan yaro Habu yake wannan Habu yake din kai kaga sarai sarai dan Allah ina cikin wata yar shakwakiya ne idan nayi freezing kiraka kabu zuciya ka ji canjin labari oh na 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 komai da sanadi na fahimta rayuwa akwai bukata ka bu zuciya ka ji canjin labari oh uku so uku ne uku so uku lamarin haka ne uku so uku ne. Ina sauraron ka Alhaji Bulama. Faɗa abin da ke tafe da kai. Domin tunda na ganka na san cewa akwai wani abu domin kai anguli ne ba ki jewa banza. Haka ne Baba Sarki. Wato kamar yadda kai ikirarin cewar ka san ni. To ni ma fa na san ka. Kuma sanin kanka ne ka san cewar duk inda nayi gaba ba na dawowa baya. Wannan dalilin ne yasa na ce bara in kafa ka kafa in zo domin in jaddada maka cewar ita farijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Don haka ina so ka ja ma ɗanka kunnen cewar ya san irin gidan da zai iya zuwa neman aure ba irin gidana ba. Wannan ra'ayin kanka ka faɗa kuma babu wanda zai hana ka faɗa ra'ayinka. Amma kamar yadda ka faɗi cewa ka sani to ya kamata ka san cewa nan gaba sai ka zo har gaba na Kazubi kana roƙo na gafara saboda waɗannan kurakuren da ka aikata mun kuma kake kan aikatawa har yanzu. Kuskure na ji ka ce Babu Sarki. Wai tsakanina da kai wane ne ya aikata wani kuskure? Amsar ita ce kai ka aikata min kuskuren da ba na ji zan iya yafe maka a rayuwata.
kai min shunin EFCC sannan ka sa an kona min babban shago na da nake ji da shi a cikin kasuwa kuma ka san cewa na san kai kai wannan abin kuma kake tunanin cewa an maka kuskure ai gashi nan kana raye na nuna maka cewa ni murucin kan dutse ne ban fito ba sai da na shirya duk shirin ka ba zan taɓa masa cewa wannan abin ne na aikata masu ba ka san dalili saboda ko kadan ba na jin cewa kana da makaman da zaka iya yakar garko jikina da na san cewa zuwa kai kamar mai ta kanka da ban bata lokaci na ba tunda ka gama za ka iya fitar da gida Baba Sarki a karo na ƙarshe ina ƙara jin kullanka da cewar ka fitar daga cikin sabgata da sabgar iyalina idan kuma ba haka ba to ina ƙara sanar maka da cewar babu abin da zai hana ni in yi amfani da makami na ƙare dangi a kanka domin in ga cewar na ruguza masarautarka na tarwatsa rayuwarka na rushe tarihinka daga ƙarshe kuma ina tabbatar maka da cewar shi zai yi sanadiyar ajalinka daular da bata kafa ba ita ake rugujewa sannan tarihi wanda ba a rubuta ba shi ake shafewa ka gani nan tarihi na an rubuta shi ne da tawadar kwal a kan allon ƙarfe goge shi ba zai taɓa yiwuwa ba sai dai in duniya ta tashi ka gane ai sannan kuma ya kamata ka san cewa kullum jaki da kake gani wallahi ya daina tsorata kura domin ta gane cewa nama ne ba ƙashi ba abu ne mai sauƙi a gurinta ta bincike shi ta gagalgala shi yadda take so shi kuma makami da kake faɗa na ƙaran dangi kar ka manta akwai inda in ka cinye su hannu kawai za a sa a tari ya koma inda ya fito ka kiyaye Baba Sarki zan so ka san cewa ita kura da kake magana yakin sarari ta iya bata san yakin sun kuru ba sannan wannan naman da kurar za ta yi galgala to ina ƙara shaida maka cewa shi zai zama mata yaɗin mage wanda zai yi sanadiyar ajalinta mark my words so uku lamarin haka ne uku so uku ne uku so uku wannan shine halin da ta tsinci kaina a ciki ban waɗannan lokuta ban ta kauna ba Ya me ya faru ƙarar mai raje? Suna mu duka ne. Yanzu me ya abin yi? Me ya shawara ki a yadda za mu fita da baba a nan wajen? Shawara ta kuma yadda za mu fita da baba a nan? Faisal kana cikin hayyacinka kuwa? Kwarai ko shi ya sa ma na nemi shawarar ki. Idan ba ki da ita. Ni ina da shawara kuma na san ta yadda zan yi in fitar da shi daga nan. Kaga Faisal dan Allah ka cire wannan tunanin kwata-kwata a cikin ranka domin ba abu mai yiwuwa bane kamar ya idan dai har ba so kake ka sani a masifa ba dan Allah ka cire wannan tunanin ban gane ba ai a bayyane take
Faisal, kada ka manta ni kadai na shigo gidan gonan nan muka haɗu da sunan duka. Sannan kuma an ji ƙara. Na fita na tsaya, sun tambaye ni, na ce musu ba komai. Ka gaya min, Faisal yanzu idan har muka dauki Baba Sani muka fita da shi a cikin gidan nan. Menene shaidan ba ni na dauki Baba Sani ba? Ni kadai na shigo cikin gidan nan. To koma da menene na so tabbatar miki da cewa tunda ya tozali da mahaifina ba wanda ya isa hanan da fita da shi a nan cikin gidan. Faisal, wai me yasa duk lokacin da muka yi alƙawari da kai kake so ka ci amana ta ne? Me yasa? Mun yi da kai cewa idan har muka shigo gidan nan lami lafiya haka za mu dauki kafafuwan mu fita. Amma yanzu gashi kana so ka jefa ni a cikin rami. Me yasa Faisal? Amma sanin kanki ne cewa ina da alƙawari ni da ke kuma dole sai na fita da mahaifina kafin na cika miki alƙawarin ki. Saboda haka dole sai na fita da shi kafin na rubuta miki takardar sake ki. Baba. Rayuwa akwai bukata. Faisal. Baba. Ya hakuri. Dole sai ka fita a gidan nan baba. Faisal. Wannan burin nawa da kake magana. Menene amfanin shi idan har na fada ko marbula ma? Ni ka san ba ni da wani buri da ya wuce ka sake ni in koma gidan bulama. To idan ka sake ni na zama abokiyar gaban bulama fa. Wannan fa shi Hausawa suke cewa. Ina amfanin baɗi babu rai. Gaskiya ki yi haƙuri Badiya. Bayan da za a ishi gona in ga mahaifina kuma in fita in bar shi ba tare da mun tafi tare ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki yi haƙuri. Faisal. Baba. Ka yi haƙuri. A wannan lamarin ta fi ka gaskiya. Baba. Ƙwarai da gaske. Baba kana ji abin da ta faɗa ba. Wai ba za mu tafi tare da kai ba. Ta yaya za a ishi gonan kuma a ce na tafi na bar ka me zan koma in ce mama? Na ji komai amma ina so ka sani kamar yadda ta faɗa. Bai kamata da biyan buƙatar kanka ba. Ita ka jefa ta a masifa. Ka jefa ta a bala'in da ba za ta iya fita ba. Shawarar da zan baka ɗaya ce kuma ita kaɗai ce mafita. Yanzu ka bi ta ku fita yadda kuka zo. Idan kun fita sai ka je ka samu jami'an tsaro waɗanda ka yadda da amanarsu. Tunda Allah ya sa ka ga inda nake sai ku dawo sai ku zo sai ku kubutar da ni a hukumance. Kaga wannan shi ne aikin mai ilimi kuma shi ne aiki na hankali. Amma baba ka sake duba lamarin nan. Faisal, wannan umarni na baka. Ina so ka sani ka ɗauki wannan a matsayin darasi na farko wanda na baka a matsayina na mahaifinka. A kodayaushe ka riƙa duba buƙatar ɗan uwanka kafin buƙatar kanka. Shikenan baba zan yi yadda ka ce. Kuma ina ma alƙawari da cewa in na fita ba zan daɗe ba zan dawo. Dole sai mun tafi da kai baba. Yawwa. Allah ya maka albarka Faisal. Amin baba. Allah ya maka albarka Faisal. Amin. Ku tashi ku tafi. Saboda waɗannan mutanen miyaku ne. Kada su farga da irin shirin da muke. Baba. Kar ka damu Faisal. Tashi. Kar ka damu. Ku je. Na san kai jarumi ne domin barewa ba za ta taɓa yin gudu ɗanta ya rarrafe ba. Kada ka damu ku je. Baba Faisal, in ka je gida ka ce da Tasiri mijinta ticca malamin makaranta yana gaishe ta. Kuma in Allah ya yarda za mu gamu kwanan nan. Ku je. Baba. Ku je Faisal. Ku je. Ce Faisal. Rayuwa akwai buƙata.
bukata ka bi zuciya ka ji canjin labari na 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 komai da sanadi na fahimta rayuwa akwai bukata ka bi zuciya. Mene? Shut up. Watan ku ne kuke zuwa kuke cutan mutane kuke karban kudin da sunan za ku kai su waje. Ku karbi kudin su ku gudu ko? To yau ka shigo hannun hukuma. Yau za ka gane waye ya ci kudin wani, waye ci kudin wani. Na ma da shi dan fari mutum mutane mutum 15 ne na miliyan 3 wannan ma ɗaya daga cikin su ne. To ai ni ne na ya biyar na ya ida. Wallahi shine. Wai na ma ni ne ya gudu da kudin kowa. Din ranar da nake zuwa nan gurin tare nake ganin su. Ya dan fare ni miliyan 3 ta. Tunda kuka samu wannan, shi ya san inda ɗayan yake. Zai nemo shi. Ni ne nake magana. Wai ni ma ni ne gudu kowa. Kai, kamar shi. Kar ka raina mana wayo. Kai da ni ma ni ba abokane bane. To duk inda na ma ni yake kai za ku kwakulo. Ina bai ga ma riga tsinka jaka. Ni ma ni abin da ya kani cikon kuɗi na zo in bayi ba. Cikon kuɗi na zo in bayi ba. Ni ma cikon kuɗi na kawo mai. Kai? Eh? Yana bai za ka ji ka tsaya ka dan girma Allah ka tsaya ka ka bashi kuma bashi Allah ka tsaya ka dan Allah a wuce ka bashi nace ka bari ga zaka da ga Allah bai wannan kudin kafin mu je ba ka ga ya rige kuma ga wannan ga Allah bai ba ka ga musu na mani ba ka dan iska ba to na mani ya da gora ne wallahi ni ne na yayi ko na dari ne kai ba ka girma Allah fice ba bai ma fanta mutum ka bari ga zaka da ga Allah bai kan mutum tan wofi ka bari ga zaka da ga Allah bai mun je can ai ni ne na yayi dan na yayi dan ne ni fa ba zan hawo ba Allah ka raba ni da ban san hawo ban san sauka ba Allah ka raba ni da ban san hawo ban san sauka ba ku so uku ne dan nan mai maganin muka me yake da mazaka bari mai magani kwana muke yi babu bacci gaskiya ba mu da magani amma shawara ɗaya nan babu a kai shi shafa'ul islam medicine center ƙwararru ne fitattu ne sananu ne an san su a fagen su a wannan cibiya ne da karin kaina na je na kai labarin larura ta suka bani magani kuma cikin ikon Allah na jana warki suna da kayayyaki na gwaje-gwaje wanda ba za a baka magani ba sai an gwargwaje irin larurar da take damunka sannan a baka maganin da ya daidai ita kuma cikin ikon Allah ka warki suna zakulo magunguna ne da alkur'ani da hadisan manzon Allah suka yadda ai amfani da su mu tashi mu garzaya abubuwan da yake damun nasa ma duka insha Allah masu sauki ne to yanzu likita ya za a yi kenan ga wannan maganin a ba sa shi ya sha rabin kofi da safe rabin kofi da yamma bizin na duk wannan abin nan zai tafi Allah ya saka da lafiya na ga miki duk irin larurar da take damun mutum da ikon Allah su yi kallo suka kwarbada kin ga dai gwaje-gwajen da aka yi masa awa biyu ana gwaje-gwaje yanzu sai batun kudi Assalamu alaikum jama'a. Sunana Abdullahi, mai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina yan uwa masu buƙatar maganin haihuwa. Ko kuma suke fama da cutar infection ko tsinkewar maniyyi. Haka kuma ina masu buƙatar maganin zafin jiki. Zafin tafin hannu ko na ƙaba ko kuma cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV da ma sauran cututtuka da suke damun al'umma. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana bincike a cikin littattafan addini domin zakulo magungunan cututtukan da suke damun al'umma don ta harhaɗa su a samawa al'umma maganin da zai warkar da su. Don haka masu buƙatar waɗannan magunguna za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Kano a Maidile Sabuwar Grandu kafin kwanan gidan kaji Uwar Soro Plaza shago mai namba B6. Ina yan uwana mata masu fama da matsalolin da suka shafi ƴaƴa mata kamar ciwon fibroids wanda yake damun mata yakan hana su haihuwa dukkan matar da ta zo wannan cibiya tamu za ta amsa sunanta mace a gurin mai gida. Ina maza masu buƙatar maganin ƙanƙancewan gaba tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar
asthma, diabetes, ciwon siga, hepatitis, ciwon hanta, hypertension, ciwon hawan jini. Cibiyar mu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararren injina na guje-guje mu gano matsalar ka kan mu baka maganin ka insha Allah. Domin ba ma yin cuta. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen binciko magunguna ingantattu domin magance matsalolin da ke damun mutane na yau da kullum. Wannan cibiya tana magance matsala irin na harkar jinnu ko matsala na sihiri, kowanne irin asiri ne ko kuma kowanne irin iska ne a jikin mutum. Wannan cibiya na iya bakin kokari wajen magance waɗannan matsaloli da kuma matsala irin na hawan jini ko matsala na ciwon suga ko mai dadewarsu a jikin mutum. Muna bada taimako ana warkewa insha Allah. Muna bada maganin da ya shafi bangaren hepatitis B ko kuma hepatitis type A ko type C. Muna bada magani akan matsalan da ya shafi bangaren ciwon koda, kowanne irin ciwon koda ne. Yan uwana mata, dukkanin cututtukan da suke da kuna iya neman Annur Islamic domin ƙarin bayani ko kuma shawara. Subition cleanser wanda magani ne da ke magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon aikata istimna'i, wanda ke jawo kankancewar amazakuta ta ɗan namiji ko kuma ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa ko kuma rashin kuzari da kuma saurin inzali. Wannan magani na Subition cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. Magani ne da aka samu da shi cikin yanayi mai kyau domin magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon masturbation. Wannan cibiya tamu ta da sabon ofishi a cikin garin Difa a nan anguwar Dubai nan kusan masallaci biyu, sai kuma birnin Agadez inda muka koma nan bayan Rimbo kusan Rezo. Anan za a same mu insha Allah. Muna fatan samun waraka ga dukkanin wanda ya zo gurin mu. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban wanda muka kware wajen bada magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyar mu ta kware wajen bada magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada, ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani da kuma sanyin mara. Istimna'i wato biya wa kai bukata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV musamman a bangaren maza, kankancewar gaba, rashin karfin namiji da saurin inzali kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa. Sannan kuma cibiyar mu ta kware wajen bada magunguna kamar su ciwon koda, ciwon siga, ciwon hanta, hawan jini, diabetes, ciwon ulcer. Cibiyar mu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi. Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunan ta a ko'ina a faɗin duniya. Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana mika sakon godiya ga dimbin al'umma da suka karɓi magungunan mu, suka samu waraka kuma suke aiko mana da sakon godiya. Cibiyar Sha'aban cibiya ce daya samkar da dubu a faɗin duniyar nan. Kuma za a iya neman mu ta adireshin mu dake nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, saman Beni Shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a lambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana madaukacin al'umma musulmi. Fatan alkhairi. Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode. Minai shut up. Watan ku ne kuke zuwa kuke cutan mutane kuke karban kuɗin da sunan za ku kai su waje ku karbi kuɗin su ku gudu ko ta yau ka shigo hannun hukuma. Yau zaka gane waye ya ci kuɗin wani, waye ci kuɗin wani na mali shi dan fari mutum, mutane mutum 15 ne na miliyan 3, wannan ma ɗaya daga cikin su ne. To ai ni ne na ya biyar na ya ida wallahi shine wai na mali ne ya gudu da kuɗin kowa. Duk ranar da nake zuwa nan gurin tare nake ganin su ya dan fari ni miliyan 3 ta tunda kuka samu wannan. Shi ya san inda ɗayan yake zai nemo shi ne. Ne ni kai magana wai ni ma ne ya gudu kowa kai kamar shi karkara yana mana wayo kai da ni ma ba abokan ne bane. To duk inda na ma ne yake kai za ku kwakulo shi. Ina bai ga ma riga tsinka da ka ni ma na abin da ya kani cikon kuɗi na zo in bayi ba, cikon kuɗi na zo in bayi ba, ni ma cikon kuɗi na kawo mai kai eh azu
yana ba da haka ne ka tsaya ka dan girma Allah ka tsaya ka ka bashi kuma bashi Allah ka tsaya ka Allah auce ka bashi nace ka bari ka tsaka da kai Allah bai wannan kudin kafin mu je yari ya kuma gaban mai kai Allah bai ba ka gaya musu na mani ba ka dan iska ba to na mani yaran fara ne ma wallahi ni ne na yayi ko na dari ne kai ka girma Allah fice ba dai ma fanta mu je ka bari ka tsaka da kai Allah bai ka mutu tan wofi ka bari ka tsaka da kai Allah bai mun je can ai ni ne na yayi dan na yayi dan ne ni fa ba za hawo za hawo Allah ka raba ni da ban san hawo ban san sauka ba Allah ka raba ni da ban san hawo ban san sauka ba uku lamarin haka ne uku so uku ne uku so uku ne uku so uku lamarin haka ne uku so uku lamarin haka ne uku so uku ne uku so uku ne uku so uku lamarin haka ne uku so uku ne uu na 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 uu na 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 sanadina fahimta rayuwa akwai bukata ka bi zuciya ka ji canjin labari oh na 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 ku ni da ƙarin gwiwar da zan iya baka hakuri dadi komai da sanadina fahimta ban da kalmomin da zan iya soki ka daga kan fushin da kake yi da ni ka bi zuciya ka ji canjin labari ban da wani abin da zan iya goge abin da na aikata amma ina so na tabbatar maka da abu ɗaya dadi duk wani abu da na aikata na yi shi ne bisa manufar kare martabarka da kuma kimarka dadi kai banguna ne da ba zan iya bari ya ruguje ba haka kuma kai inuwata ne da ba zan iya bari wani ya yi min kashi a ciki ba komai da sanani na fahimta rayuwa akwai bukata ka bi zuciya ka ji canjin labari oh na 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 komai da sanadi na fahimta rayuwa akwai bukata ka bi zuciya ka ji canjin labari oh uku so uku ne uku so uku lamarin haka ne uku so uku ne na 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 na
Rayuwa akwai bukata ka bi zuciya ka ji canjin labari. Dai mun budin na shi ba. Komai da sanadi na fahimta rayuwa akwai bukata. Na mun duka ni wallahi na gaci da zama a cikin ina ga zan wuce gida kawai. Okay. Na mun duka lafiya na ga kun fito da bindigu tsirara. Lafiya Alhaji Haji wallahi wani dan iska muka samu ya mana kutsi a cikin gidan nan gai can mun daure shi muna gana mai azaba so ra Christmas kama dayan ma. Ni ban san shi ba ni ban ma san shi ba ni ban san shi ba. Okay. Ajaji dan baki da abada Allah ina son zan dan bincika cikin botin motar ki. Bot din mota na. Na mu duka ka manta wacece ni yau ni kake kalla ka fada min zakai sacin din bot din mota na. Ban manta ba. Kuma bazan manta ba. Amma kin san ita doka tana hawa kan kowa saboda kake mai ta hawa. Na mu duka kada ganganci ya saka aikata abin da na sani. Ajaji ina son ki sani kowa da iyakarsa. Sura ke ma iyaka ki ta zo. Ki je ki bude botin nan yanzu. Na mu duka ka banni na tafi. Ba zan bar ki tafi sai kin yi abin da na faɗa miki. Ki je ki bude botin nan yanzu. Na mu duka lalle sai na nuna maka kuskurenka. Sai na nuna maka cewa tunanin da kake na cewa ka san ƙarshen iyakata baka san ƙarshen iyakata ba domin ita kanta iyakata din bata san iyakarta ba. Ba nake shafa Hajjaji ki bude botin nan bana son ki forcing hand ina in abin da bai kamata ba. Ko da yake kama zo ka bude da kanka. Assalamualaikum warahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin hada magunguna ingantattu akan kowace irin larura. Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin karfi saurin inzani tare da kankancewar mazakuta. Cibiyar Kashful Ali sun kware wajen hada magunguna na matsalolin rashin aihuwa. Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan bukata 150. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin dan adam wato HIV muna bada magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah. Ina waɗanda suke aikata istimna'i wato biya wa kansu bukata hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin dan adam. Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila duka muna bada magani.
karkashin cibiyar mu ta kashful alil mun tanaji ingantattun magunguna domin kona matsalar aljanu iska sihiri ko sammu ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah za ku same mu a babban headquarter mu dake Maiduguri babban layi daidai gefen masallacin Yorubawa saman Bene shago mai namba da sannan a jihar Kano muna karshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai outpost police station a birnin tarayyar Abuja muna kuje titin Union Home P&D Plaza a jihar Gombe muna nan daidai gadan Malale B Road cikin Ummi Plaza sannan a jihar Kaduna muna rigasa dattawa cikin Musayyab Plaza a jamhuriyar Niger muna babban kasuwar Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi sannan cibiyar mu ta kashful alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a fadin duniya